Barka da warhaka. Yau dai mun kawo muku wani littafi mai suna sirrin zaman aure. Yadda za ka koyi zama da matarka, haka ke ma yadda za ki koyi zama da mijinki domin ba da kulawa da zaman soyayya da yadda za ku koyi jima'i. Daren farko ana so ango ya yi wasanni da ita, amarya kenan, sannan ya rungume ta ya yi jima'i da ita sannu a hankali. Kuma kada ya matsa sai ya ƙosar da sha'awarsa a wannan dare, domin amaryar tasa ba ta saba ba, saboda kasancewar ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Idan ango zai matsa ta, to amarya za ta ji zafi sakamakon ciwon da ango ya ji mata. Don sai kaga amarya na gudun angon nata, kuma wannan shine ke haifar da matsalar da muka yi bayani a baya. Don haka ake son ango da ya yi aure ya auri sabuwar budurwa, ya yi taka tsantsan kuma ya bi a hankali har sai ta saba, saboda masawar shi ne yake haifar da tsoron jima'i daga amarya. Sai kaga amarya na wasan ɓuya da ango. Akwai wani abu da ake son ango ya lura da shi a wannan dare na farko. Wannan abu kuwa shine bayyanar jini a lokacin da ango ya gabatar da jima'i da amaryarsa. Da yawa samarin wannan zamani suna sauraron su ga jini bayan da suka kwanta da amarensu. Wannan a tunaninsu shine zai tabbatar musu da cikar budurcinsu. Idan kuma aka yi rashin sa'a ba su ga wannan jini ba, to shi kenan wannan amarya ta zama 'yar iska a wajensu. Daga nan sai ka ga wulaƙanci na neman shiga, to wannan zunubi ne babba, domin akwai dalilai da dama da za su iya sanyawa murfin budurci ya fashe kafin a yi wa budurwa aure. Waɗannan dalilai kuwa su ne kwararowar jini da ƙarfi a lokacin haila. Na biyu kuwa rashin lafiya. Na uku hawan doki. Na huɗu ɗaukan kaya mai nauyi. Na biyar kuwa faɗuwa haka kawai idan tsautsayi ya ratsa. Na shida kuma tsallaka rami. Na bakwai ko tsallaka kwalbati kenan. Wato ana so a lokacin da ango ya shiga ɗakin amaryarsa ya ba ta wani ɗan abin taɓawa, wato abinci, kamar yadda aka samu a cikin wani hadisi daga Asma'u bin Yazid ibn As-Sa'an, tana cewa na shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha, sai na kira shi ya zo ya ganta, sai ya zo ya zauna kusa da ita, sannan ya kawo wani kofi ɗauke da madara daga cikin wadda ya sha, sai ya miƙa wa Aisha, sai ta sunkuyar da kai alamar ta ji kunyar amsa. Sai na ce da ita, karɓi daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta karɓa ta sha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ki bai wa 'yar rakiyar sauran. A wannan lokaci sai na ce, ya ma'aikin Allah, ka karɓa ka sha sannan ka bani da hannunka. Sai ya ƙara sha sannan ya bani. Sai na zauna na sanya kofin akan gwiwoyina, sai na fara juyawa akan labbana, ina tunanin ko zan yi karo da daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na baiwa wasu mata da ke tare da mu wato su sha. Sai suka ce a'a, ba sa jin yunwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku haɗa yunwa da sadaka. Wannan hadisi Ahmad da Al-Hawidi suka rawaito. Ya za ka tsokano sha'awar amarya kafin in kai ga kawo bayanan yadda ango zai tsokano sha'awar jama'in amaryarsa. Zan so in kawo wasu bayanai da za su ƙara tabbatar da muhimmancin tsokano sha'awa kafin jama'i. Ita dai tsokano sha'awa kafin jama'i na da matuƙar muhimmanci, kuma tana taimakawa mutaka wajen jin daɗin jima'i. Yana daga abin da ya zama wajibi ga ango ya yi wa
wasanni da amaryarsa, wato ya tsokano sha'awar jima'inta kafin ya yi jima'in da ita. In dai har yana son ta ji daɗin jima'i da shi, abu ne marar muhimmanci miji ya yi jima'i da amaryarsa kamar yadda dabbobi ke yi ba tare da yin wasanni da ita ba. An ruwaito daga wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sa'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san sahabinsa Jabir radiyallahu anhu ya yi auren bazawara, sai ya ce, me yasa baka aure budurwa ba, ka yi wasa da ita ta yi wasa da kai. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ana fara tsokano sha'awa ta hanyar zantuka na soyayya waɗanda ke ƙara asassa ka soyayyar ango da amarya. Daga nan sai wasan rungume-rungume. Ana son ango ya rungumi amaryarsa a sauƙaƙe, tare kuma da sakar mata fuska da kuma nunar da ita matuƙar muhimmancinta a wajensa. Daga nan sai ango ya kwantar da amaryarsa bisa kyakkyawan gadonsu mai ƙanshi. Bayan wannan sai wasa da nono, musamman kan nono yana taimakawa matuƙa wajen tsokano sha'awar jima'in amarya. Bayan wannan an so ango ya rinka gogar ƙasan nonon amaryar tasa tare da tsotsar kan nonon a hankali. Bayan rungume-rungume da wasa da nono sai ango ya sanya yatsansa cikin farjin amaryarsa yana wasa da beli, wato ɗan tsaka kamar yadda wasu ke kiransa. Amma ango ya kula sosai wajen sanya yatsansa domin kada ya ji wa amarya ciwo. Yana da kyau ango ya ɗauki lokaci mai tsawo yana wasa da beli da kuma ƙofar farji. Duk waɗannan wasanni ba za su yi tasiri ba har sai ango ya haɗa da kalamci amaryar tasa, wato kalaman soyayya da maganganu na soyayya waɗanda za su ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Alhamdulillahi, mun zo mu ƙarshen wannan littafi, wato daren farko kashi na 1. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sauran littattafan, ku ci gaba da bibiyar shafinmu. Da Allah, idan yau ne farkon zuwan ka na subscribe domin samun ci gaban shirye-shiryenmu, wato sirrin zaman aure. Allah ya ba mu iko.